Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin kalubale matasa. Wannan shiri na kalubale matasa shirin da ke zuru muku daga gidan rediyon garanti hasken al'umma da ke yada shirye-shirye akan mita 94.7 a Sangona FM. Sunana Munir Lawan Albacirawi kamar kowane mako da nake jagoranta gabatar da shirin tare da yar uwa abokiyar aiki wato Fatima Abdul Qadir Kurawa. Wanda a yau zan kasance ni da ku ba tare da Fatima ba duba da yanayin hutu da take. Kazalika wannan shiri na kalubale matasa mukan gayyato matasa da kungiyoyinsu da kuma hukumomi, iyaye da dukkanin nau'in al'ummar da ke da jibi da rayuwar matasa. Mukan yi tsokaci a dukkan fannoni da ke da alaka da rayuwar matasa don azabar da su tare da jin hankulansu domin su yi abin da ya kamata, wala Allah sa zama abin koyi ga na baya, su ma kuma su amfani matasan takasu da sauran al'umma. To kamar da na shaida muku cikin yarda Allah, a wannan makon zan kasance ni tare da ni da ku ba baƙo babu kuma yar uwa abokiyar aiki, inda za mu haɗu da mu da ku mu tattauna akan wani ne matashi, yaya kamata a ce tarbiyyarsa ta kasance domin a samu shugabannin gobe na kwarai. To da farkon fara dai, matashi wani mutum ne wanda wanda a matakan rayuwa ya bar wata marhala, ya kuma iso wata marhala, sannan bai cimma wata marhala ba. Kaga a takaice kenan, wato yake kan wani matsayi, bai kai wani matsayi ba wanda za ku ji fashin baki nan gaba kadan. Matashi mutum ne wanda yake tamkar gada da ke game tsakanin yarinta da kuma tsufa. Wato dai yara sukan jingina ne da shi sakamakon cewa su ba su kai ko ina ba tukunna. Hakanan su ma tsofaffi ba su da wata madogara da ta zarta matashi, domin su jikinsu ya ragwabe ya gaji, ba za su iya taɓaka komai ba, saboda haka dole matashi ne madogararsu. Matashi mutum ne wanda ke zaman kanshi, wato matashi wanda ke zaman wato kashin bayan tattalin arziki da bunƙasar ƙasa, walau a harkokin tafiyar da gida ne ko kasuwanci da dai sauransu. Wannan kaɗan kenan daga cikin bayanin da wani ƙwararre akan wato mai suna Malam Abdullahi Yalwa, wanda shi ne shugaban sashen nazarin muggan ɗabi'u da daƙile su, wato HOD Crimes Management and Control a kwalejin fasaha da ƙirƙiri ta Abubakar Tatari Ali Polytechnic da ke Bauchi. Shin ba mu ga cewar duk waɗanda suka yi ta faɗi tashi wurin gina mana wannan ƙasa a can baya, irin su Sardauna, Tafawa Ɓallewa, Yakubu Gawan da sauran mazan jiya, sun yi fafutuka ne a lokacin da suke cikin tashinsu na matasantaka? To me yasa mu kuma aka bar mu a baya? Wace gudunmuwa muke iya bayarwa da nufin kishin ƙasarmu? Wannan ita ce tambayar da muke neman amsarta jama'a daga gare ku a yayin da muka buɗe layukan namu na waya nan ba da jimawa ba. Amma kafin nan akwai muna da ɗan tsokaci mai ɗan faɗi da zami akan tarbiyyar matasa. In uwana, ina mai farin cikin gabatar muku da wannan muhadara mai taken tarbiyyar matasa. Ba don waina iya ba, a'a, sai don abinda na samu daga bincikina dangane da tarbiyyar matasa. Kuma ina ganin ya kyautu mu rinƙa tattaunawa a bisa matsalolin rayuwarmu ta yau da kullum, wala Allah mu gode tare mu kuma tsira tare. Ta
shi dai shine wanda aka ce al-mukallaf. Al-mukallaf wato baligi wanda shari'a ta hukunta. Shine wanda idan yayi aiki na gari za a rubuta masa ladan aikin sa, haka kuma idan yayi mumuna shi ma za a rubuta masa. Farkon abin da yake wajaba akan kowane matashi shine ya imani da Allah, ma'ana ya kadaita Allah shi kadai, ya kuma shaida Muhammad manzon Allah ne, bawan Allah ne, kuma annabin Allah ne, kuma ya imani da littafin Allah da ya saukar, kuma ya imani da kaddara mai kyau da mara kyau, kuma ya san da cewa akwai kunce kabari, akwai kuma tambayoyin cikin kabari, akwai tashin alkiyama, akwai hisabi, akwai sakamako, akwai tsallaka sirabi, kazalika akwai wuta, akwai aljanna. Kuma ya san cewa duniya gidan aroci ba gurin dawoma bace, lahira ita ce gida ta gaskiya, wato gidan gaskiya ya kuma kyautatawa mahaifansa, kuma ya tsaya da ibadarsa kamar yadda aka umarci dukkanin kowane bawa. To wata tambaya anan, ta yaya matashi zai zama na gari ga al'umma? Dole ne sai matashi ya kiyaye abubuwa muhimmai na rayuwa, wa'inda matukar yana son ya zamanto matashi daga cikin matasa ingantattu kuma nagartattu. Sai ya kiyaye addininsa, sai ya kasance mai hakuri, mai ladabi, mai biyayya, mai neman ilimi, mai kauracewa alfasha, mai girmama na gaba da shi, mai tunani kafin aiwatar da wani abu, mai neman shawara kafin gabatar da wani abu, mai sada zumunci, mai yawan tausayi, mai gudun duniya, mai dogaro da kansa da neman abin kansa ta hanyar halak. Wannan abubuwa da muka lissafa su ne za su karfafa tarbiyar kowane matashi. Ita dai tarbiya ta samu asali ne, ko takan samu asali ne daga tushen iyaye. Tarbiya tana ginuwa ne daga samun uwa ta gari, domin ita ke kasancewa makaranta ga ƴaƴanta. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da auri mace ma abociyar addini, domin kasancewar sai ta san addini, sannan ta san yadda za ta yi ta tarbiyyantar da ƴaƴanta. A yau mun waye gari tarbiyyar wasu matasan namu yana gurɓacewa ta hanyoyi da dama a wannan zamani da muke ciki. Tarbiyyar matasa na samun matsala daga manyan mutane, walau wasu daga cikin ƴan siyasa ko wasu masu son zuciya, ta hanyar amfani da matasa a wannan lokaci da muke ciki. Na haddasa gaba da kiyaye tsakani, da yin kokarin aiki da su na wajen ba su makamai don kashe wasu abokan gaban su ko abokan adawar su, wanda hakan sam ba daidai bane. Ya kamata matasa su yi wa kansu fada, kuma su duba duk lokacin da aka umarce su da kai hari na kisa. Ba za ka ga daya daga cikin ƴaƴan waɗanda suka tura su dan ta'addancin ba, saboda haka ma mai zai sa su tsaya suna kashe junan su? Bayan Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin suratul anfal, fattaqulla wa aslihu zata bainakum wa adillaha wa rasuluhu in kuntum mu'minin, ma'ana ku ji tsoron Allah kuma ku daidaita tsakaninku, kuma ku bi Allah da manzansa idan kun kasance mu'mini. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya kara da cewa a cikin suratul hujurat, innamal mu'minuna ikwatun fa aslihu baina akawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, ma'ana mu'minai ɗan uwan juna ne, don haka idan wani abu ya faru to ku daidaita tsakaninku, kuma ku ji tsoron Allah ko ajikanku. To saboda me matasa za su rinka kashe junan su? Yau an waye gari matasa su ne wato shaye-shaye, batsa, duk wani abin da ba shi da kyau sai a samu matasa ne suke aikata shi. Allah hakika ana samun iyayen da suke yi wa yaransu cikakke tarbiya, amma daga bisani sai yaran su fi karfin su. Ba wani abu bane ke kawo haka illa zamantakewa na rayuwa a gurare guda hudu. Na farko akwai gida, akwai makaranta,
akwai kan hanya, akwai kuma gurbatattun abokai. Waɗannan abubuwa suke kawo illoli ga tarbiyyar matasa. A wannan ƙarni, a wannan zamani da muke ciki, cuɗanyar maza da mata yana daga cikin hanyar lalacewa tarbiyyar matasa. Idan muka ɗan kalli kuwa ɗan kwanakin nan wannan zaman gida, a makon da ya gabata mun samu mummunan rahoton da cewar wani matashi a sakamakon zaman gida kuma kasantuwar cewa yana da gurbatar tarbiyyar da ya samu ko akan hanyar ko a gurin abokai ya kai ga lalata kannansa har guda biyu mata. Tausimu cewa ya zubillahi Allah ya kiyaye ya kuma shiri mu baki ɗaya. Idan muka waiwaya makalli ga mata, za ka ga mata mace don tana ganin ta girma, tana ganin tsayinta daidai da na mahaifiyarta a matsayinta na matashiya. Tana ganin ta haɗu da abokai na banza masu hure mata kunnuwa. To wallahi ki sani, duk wani takama da kike yi a rayuwa, da sanya lamammin kaya masu fidda sururinki a bayyane, tare da yin tuzo da kanki kamar yadda kamar tozon raƙumi wanda ake kira a cuci, saboda kina jinki kin balaga, kina jin tashi yana tashi a tare da ki, to wallahi ki ji tsoron Allah, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mata mafi yawan su ma'abota wuta ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mata nau'i-nau'i da ya gani a cikin wutar jahannama. Wallahi mata abin tausayi ne, amma sai suka zama masu bijirewa baiwar da Allah ya yi musu, suka tsiri koyi da Yahudawa da Nasara. Abin mamaki, wai yarinya ta sa hijab har ƙasa ta fita, sai ka ji ta ce maka wallahi kunya take ji saboda tsantsar koyi da Yahudawa. Mafi yawan matasa ba sa ba da hankalinsu wajen karatun addini. Kowa ka taɓa boko, kowa ka taɓa boko. Musamman ma wasu matan za ka ga ba su da aiki sai karatun boko, tamkar za ta kashe kanta akan karatun boko. Amma idan aka bincika wata za ka samu ko farallan alwala ba ta sani ba, amma idan ka tambaye ta geography, biology, chemistry za ta iya kawo maka tamkar a kwakwalwarta aka gina su. Haba matasa, maza da mata, ina ƙara jan hankalinku ƴan uwana matasa da su kiyaye tarbiyyarsu, su kula da rayuwarsu, kada ku shagala da wannan duniyar, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya kurkukun mumini ce kuma aljannar kafiri ce. Muslim ne ya rawaito wannan hadis. Alika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kiran matasa da cewa ya ku taron samari, duk wanda yake da iko a cikin ku to yayi aure, dan ya furunsa ido kuma ya fi kama farji, wanda kuma bai samu iko ba to na hore shi da yan azumi domin shi yana kashe sha'awa. Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito wannan hadis. Ina ƙara kira ga ƴan uwana matasa da ku kasance masu neman abin hannunku, ma'ana ku kasance masu sana'a, domin faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Nafi, waj'alna nahara ma'asha, ma'ana mun sanya muku rana domin ku fita ku nemi abinci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana son mumini mai rike da sana'a saboda Allah. Manzon Allah ya ƙara da cewa mafificiyar sana'a ita ce sana'ar mai aikin hannu idan yayi adalci. Ahmad ne ya rawaito wannan hadis a musnadinsa. Haka kuma bayani ya zo daga cikin hadis Abu Huraira cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wace sana'a ce tafi daɗi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
aikin da mutun yake yi da hannunsa da dukkan wani ciniki ingantacce. Ahmad ne ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka ya kamata matasa ku kwadaitu ga yin sana'a kuma ai sana'ar saboda Allah. Ina kuma ƙara kira ga ƴan uwana matasa har da dukkan ɗan Adam dake doren ƙasa. Mu guji zina, mu guji shan giya da sauran shaye-shaye, mu guji annamimanci da kashe juna da kuma giba wato gulma. Kasalika mu guji rashin tausayi, domin rashin tausayi rashin imani ne. Mu guji caca da dukkanin wani nau'i nata, domin dukkan wanda yake da caca to zai kasance ba zai yi arziki ba. Idan ku yi arziki to ku sani ta lalace. Kazalika mu guji kuma rage san duniya. Ba a raba bawa da buri na duniya, to amma mu takaita. Ya zama burinmu na neman halal ne, burinmu na neman alkhairi ne, burinmu na yi wa juna fatan alkhairi ne, ba na sharri ba. Kada mu zama masu kyashi, kada mu zama masu hasada. Kada mu zama domin Allah ya yi wani baiwa, ko ya yi wata baiwa, ko ya yi wasu baiwa. Mu muna ganin ba mu samu wani abin ba. Kar mu ga cewa dan muna da wata wani ilimi, ko kuma muna da wata dama, ko kuma muna tare da wani ya samu wata dama da muke ganin mu muke ganin kamar ya cancanta mu samu. To mu sani ba shi ba wa kansa ba, Allah ne ya bashi. Da ya so kai zai bawa, amma sai tsara shi zai bawa. Saboda haka a guji kashi, a guji hasada. Malamai suna shaida mana hasada tana cinye kyawawan ayyuka, dan haka mu guje ta. Kasalika mu guje yaudara a tsakanin matasa, a tsakanin maza da mata. Yan uwa matasa, mu guje dukkan wani nau'in wani abinki, dukkan wani abin da ka san in aka yi maka ba za ka ji daɗi ba. To yana da kyau kai ma a ce ka ƙaurace masa, kada ka yi wani, kada ka so wani. Ina ganin wannan shi ne ɗan abin da Allah ya yarda ni wajen kawowa game da tarbiyyar matasa. Ina kuma roƙon Allah da ya ƙara shirye da mu a bisa hanya madaidaiciya, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ina kuma roƙon Allah da dukkan abin da muka faɗa daidai ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin ladan. Abin da muka faɗa bisa kuskure kuma Allah ya gafarta mana da mu. Allah shi ne masani kuma mabuwayi. Sauraro, wannan shine dan abin da muka dan zakulo muku, wanda zamu tattauna da ku kamar da kuka ji inda muka yi sharhi akan wane ne matashi, mecece tarbiyarsa, ta ina tarbiyarsa ke gurbata, ta ina take inganta. Mu kalli matasan da suka gabata a baya, wanda har kullun sai an bada misali da su, idan su Sardauna, idan su Tafa Ballewa da dai sauransu. Dukkanin shugabannin da suka gabata lokacin da suka aiwatar da abin da suka aiwatar wa wannan kasa na kwarai, in aka baka lissafin shekarunsu zaka ga lokaci ne da suna rayuwa irin ta matasantaka. Shekarunsu basu gaza, zaka ji akwai wanda bai kai 30 ba, ko wanda bai kai 40 ba. To mu duka ƴan ƙasa da 20 da ƴan 20 da 30 din da 40 din, wanda bai kai shekaru 50 na tsufa ba, a daidai wannan shekaru naka, shekarun da kake da isasshen lafiya, kake da ƙarfi, kake da damar samun ilimi da yunkuri da zuciyar nema da yin duk abin da ya kamata, domin ka taimaki kanka da al'ummarka. Mu sani kullun matashi shi ake cewa matasa shugabannin gobe, matasa malaman gobe, matasa iyayen gobe, matasa jagororin gobe, matasa dukkan wani al'amari zaka ji matasa, matasa, matashi, matashiya. Kuma kamar yadda muke faɗa wannan shiri, in mun ce matasa ko matashi, ba mu ware jinsi ba, muna nufin mace da namiji. Ko da ba mu ce matashiya ba, muka ce matashi, muna nufin har da ita matashiya. Za mu ci hutun rabin lokaci, idan mun dawo kuma za mu buɗe layukan namu domin taɓa alli da kuma sauraro a cikin shirin namu, wanda za ku same mu a 0700-44-44-0947 da kuma 0900-98-9-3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 
shaye ba za a ji da ni ba waje na zace zace hai ha ta ba da ni ba duk wanda yake da shi na kunya ba zan furen da shi ba garan dice radio take ta kira alawa waje na zaman banza kuma ne ma ban tuba mi zuru da zuru ba Shalati ne ya zama talauci rabo yake ta duka idan kana da aiki ka kankare abunka kawai rige sana'ar ka ta zama dogare ka idan kana da jari ka killace abunka rabo ake wajaje wani yana da harka haske na al'umma garin dice radio take wa shirin dirka munir albatira wuke zalla kamar shirin Fatima kulawa ne miki san barka na sada Abubakar Sadiq jagoran shirin baba Hamisu Garba addu'a ta gare ka Allah ka rulafiya me sauraro kana ta dama a cikin shirin ta hanyar ka kira waya sunana Alamin Hussein baba ku ne dan muwi in kiya garin duka da kun sani yawa famine yayin wai in kiya gare yawa madalla to madalla barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu na kalubale matasa inda kuke tare da ni Munir Lawan Albacirawi a cikin shirin na wannan mako kuma kun ji bututun da na dauko nake fatan mu taba alli da ku domin bin da ya kamata mu ga mun ba matasa mushawara musamman na yau ko a cikin wannan baiti kanal amin zaka jace da abaka gwara ka bayar wannan haka yake ka zama mai neman na kanka kullun ya zama burin ka shine me ina ka fito da gari ya waye kasancewa ina ka nafa ma'ana ya zama kana da gurin zuwa kuma gurin sana'a wanda zai kare maka mutuncinka domin kullun aka bada labarin wani zaka ji akasari ma zaka ga matasa aka musallaka bi da sana'ar su domin sana'a mutunci. Kazalika cikin sana'an nan sai mun tsarkake zuciya. Mi sauraro zan baka misali a makon da ya gabata. Ni da kaina wasu uba guda biyu sun faru wanda na ci karo da wani ban Allah na tambaye shi ya bani abun wanke baki wato brush kenan. Abun mamaki sai na tambaye shi cewa ina da buƙatar wato irin wanda ya zama ake ce mai hard domin kaso uku ne akwai hard akwai soft akwai kuma medium. Sai yace min wannan gashi had din aka rubuta a jiki amma ba gaskiya bane ba sai ka ji amfani shi kaga medium mutane da suke gurin ku suke da su akan junction ne gurin dama suke ta mamaki ko cewa ki amma wannan kasuwancin ka zai albarka abin kallon anan shine ciniki yake nema a rana an zo ana son irin abin a siya amma ban mamaki an ce ga wanda ake so kuma idan ya dauko ya bani ni na ga rubuta had din kaga irin wanda nake so kenan amma sai ce min had din aka rubuta amma kuma ba shine a ciki ba so da ka ba gaskiya bane idan da ya bani to kaga sai na ji amfani da shi sai na ga ciwo ba irin wanda nake da bukata bane abu na biyu a kwana-kwanan nan akwai bawon Allah wato wannan wani abu ne domin lokacin da abin wani abin kirki ya halatta a radio ma ka kama sunan shi ka fada ka bada misalin inda yake idan abin ki ne
to shine bai kamata ka faɗi sunan shi ba sai dai ka bada misali. To wannan ban san sunan shi ba shi yasa ban kama suna ba. Amma akwai wanda muka da shi a makon da ya gabata shi ma sunan shi Abdullahi Sana'a yake ta sai da dusa a nan Rijiyar Lemo. Abin burgewa haɗuwa ta da shi kawai yana wucewa na wuce duk lokacin da je gurin sana'a shi na je wucewa ina zuwa wani lungu domin kai wani gyara a Rijiyar Lemo. Zan mai sallama na wuce. A nan wato kafin kudi ka karshe na gaya muku abin da na fahimta da abin da ya faru. So da haka sai na yadda waya ta kwana uku da suka wuce. So da haka na nemi wayar rasa da na kira wasu ya daga ya ce min iya tsinci waya. Daga kwatancin da nake mai sai ya ce min ai ya ma gane ni. Na ce to ya za a yi mu haɗu. Sai ya ce min ai ga inda zan je mu haɗu. Muka je kuma muka haɗu ya bani waya ta. Saboda sauri ma da yake da safe ne na fita kayan da ke jikina ma babu ko kobo na sa hannun aljihu da zumma zan aje saka wayar sai ya ce min a bashi ma'ana ya zaci kuɗi zan bashi wanda ni da ma bani ma da ko kobo ma a jikina a lokacin da zan bashi waye ma na saka aljihu. So da haka farko da ya tsinci wayar bai kashe wayar ba na kira shi ya daga na mai bayani ya ce in je in karba ya kuma ce kada na bashi ko kobo wannan ya nuna cewa matashi ne na kware. Ni kuma muni ke tunanin ya sa yin haka bayan ya zama na garin kyakkyawan mu'amala da nake da shi ciwar duk inda na same shi a lokacin da yake sana'a shi na zuciya zan mai sallama na wuce. Wannan ina nuna ciwar yana da kyau mu zama masu kyakkyawan mu'amala tsakanin mu. Kaka ga matashi dan uwanka ko kuma dan baka san shi ba ko kuma wani abu ko kuma yana wata sana'a kana ganin kai wannan sana'ar mai wannan sana'ar ma ina ruwanka da shi. Wanda yakan faru zaga ana ringima da matasa mutun ya ji ya samu mutun irin a gurin aiki saboda wannan dattijo ne mai gadi sai ya ga cewa in ji kawai mai kai mai sallama a kawai mallan ina wani kawai shi gurin wanda ya ji gurin shi zo a ana zo wajen manager ana zo wajen director sai kai mai sallama ka girmama shi ku gaisa mallan barka da aiki yawa ya aikin in ku gaisa cikin mutuntaka to na zo wajen wani ne da Allah ko wani yana nan in flight way cikin sunyin rai da dadin magana kyakkyawan magana to kowaye ko me yake zai bar abin da yake ya saurare ka kuma ya biya maka bukatar da ka zo nema. Ga misali ni irin wannan da bana mai sallama kila kullun nazo sai dai in hadare so da ni nazo a mashin ko a mota ko a wani abu shi kuma na ganshi a zaune a rana ina sana'a so da haka ban dauke shi da mutunci ba to ina mai kwatanci ya gane ni ne to ina jin kashe wayar ma zai da shi kenan mun raba da wayar. Saboda haka wannan kyakkyawan misali ne yana da kyau mu kyautata mu'amalar mu da mutane mu zama matasa na kware domin mu zama iyayi mu zama kakanni mu zama shugabanni na gari. Zan fara tabali da kuma sauraro domin jin gudunmuwa da za ku bamu a dangane da rayuwar matasa a yau. Assalamu alaikum. Mata budi yanda za a yi ka rufa kanka asiri? Na'am. Hello. Muna tare da kai. Yawa, yanda za a yi ka rufa kanka asiri ka samu ka je ka rufa kanka asiri ko ya sana'a take yi ka je ka nema. Kuma akwai shi kansa wani matashi da na ji yayi magana kwanaki a gidan radio yake mallam wani mallam ya tambayar cewa ai ga sana'a nan yana gabatarwa kamar mahaifin baya so yi sana'a ne wai ya kamata shi wani malami ya dan ja hankalin mahaifin sai malamin yake cewa dan me zaka kawo karan mahaifinka duk abin da mahaifinka ya sa ka daidai ne kaza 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 haka malamin ya dan ja hankalin shi wannan matashi a wannan lokacin ya kamata gaskiya matasa musamman mu ringa amfani da irin waɗannan shirye-shiryen da kuke yi akan mu muna dauka muna amfani da su kuma muna jin amfani da abin ba wai mu zauna mu duk komai magana haka da sauransu ba yi amfani da abin domin Abdullahi to mallan Abdullahi muna godiya da wannan gudunmuwar taka da dukkanin misalai kuma da ka kawo da fatan yan uwa matasan ana tare da mu kuma za a yi aiki da shawarwarin da muke bayarwa domin namu ba da shawaran ni dauka kuma da aikin kuma naku ne waɗanda kuka ko kuke tare da mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya taimaki mallam. Allah ya taimaki almajiri dan uwana. Barka da wuni. Barka da shigowa. Da fatan an sha ruwa lafiya. Alhamdulillah. Da wa muke tare? Kana magana da na Allah karamar hukumar Rana Jumar Fulani. Da kyau. Menene gudunmuwa ka? Lafiya ne ko da ba in maka fatan alkhairi Allah bai da wani ga lafiya. To, nagode amma dai ba malam bane ba. Munira nake kawai dan almajiri. Ko dan kuluma. Karambani ne kawai dai da muka saba yi. Assalamu alaikum. Ala
alaikum salam alaman na baka da rana labarka dai da wa muke tare a tare sabi ne fara da kangwari jallema to malam sabiu menene gudunmuwarka to mun ji abubuwan da aka tuna ana ta kare ka kawo misalin da ka bayar na wannan mutumi da kana wucewa kana masallama kuma ya zo kawo lallafin ka kuma ya kaita ya baka to kaga ya kamata matasa mu zaman tun wa masu yawan ta yin sallama ga mutane ba an kaga mutum ba kawai kai fuska ka ci magani kin da kai kawo ma ba ka ci ba haka ya kamata matasa da mata da maza kamar yadda kawai da akwai kun shirin ya kamata kowa ya karatu ta nadu ya ha da wanda yake yi wannan yana gudun mata da fatan zaka ta lafiya to na matukar godiya Allah ya samu yin lafiya ya kuma hada mu da alkhairan da ke cikin yinin baki da 0744-4-4-4-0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 
barkan ku da yamma. Barka dai da wa muke tare. Suna magana da Ibrahim Adam daga unguwar Saurakawa. To mallam Ibrahim, kaji abin da muke tattaunawa, menene gudunmuwar ka? Ni na ga abin da kuke tattaunawa. Abin da ya ji hankali na kuma zan bada gudunmuwa a kai game da shigar banza da matasa ake fama da ita yanzu. Daga bangaren maza ko mata? Daga bangaren mata, saboda za a kai yarinya ta fito daga gida ta sa hijabi har ƙasa, suka fita abin ba za su yi gaba sai su sa gyala a jaka suka sai su cire shi. To gaskiya wannan kalubale ne ga iyaye, ya kamata a rinka kula don ne ta ina za ta je ta san inda za ta. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan shi ne gudunmuwa, na gode, a tashi lafiya. To muna godiya. Tabbas abin da ka faɗa gaskiya ne yana faruwa. Za ka ga mace ta ɗau wanka, ta saka ƙananan kaya masu ɗama jiki, amma ta ɗauko irin rigunan da ake cewa after dress ta saka. So daga tana shiga a da sahu ko kuma tana zo inda za ta je, sai ta cire wannan rigar ta saka a jaka. Shikenan sai zama waɗannan kayan da take, wanda ta tabbatar iyayenta ba za su bari ta fita da wannan kayan ba. So daga ta fita da su da ta je inda za ta je, kuma sai ta cire su ta je gurin shagalin da za ta je. Ta manta da cewar idan iyayenta ba su ganta ba, yayyenta ba su ganta ba, wasu masu mutunci da su yi mata magana ba su ganta ba, to mahallacinta yana kallanta. Allah ya samu gyara. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mai magana Juma'a Da'awul Majazu, wanda Hamar ya mama dogoro kar game. Suna ka ce? Juma'a Da'awul Majazu wanda ha. Na'am, Juma'a Da'awul. Eh. Na'am, barka da zuwa. Ni abin da zan faɗa matsalar daga wajen iyaye ne. To kamar ya kenan. Saboda me? Yawwa, saboda me shi kansa sun kin fuskar a bayyarin ya taringa tafiya wani wurin daga su ne, in ba su bari ba za ta ma tambaye wurin da za ta je ba. To ai a ce yarinya tana gida kullum, ba ta zuwa unguwa ko makaranta ko wani guri? To ai da akwai irin zuwa makarantar da ake da ƴan uwa, da kuma zuwa wajen unguwar da ake family, wannan shi ma duk da bane, amma a taka saka saka kai din nan shine da matsala. To ina fahimce ka kamar dai kai zama an ba su ragama duk lokacin da suka so fita, kawai a ce ga hanya nan. Eh, to shi kina, amma gaskiya da ku gindi na sani ma ku tar ma haka nan, sa ku su kade ba a barin. Da kyau. To muna godiya. To abin da kake faɗa kan Jumada gaskiya ne, domin akwai gidan da na sani ba mace ba, hatta namiji kullun koda yaushe gidan arfe yake. Idan aka aike ka ka dawo, ko idan ka je makaranta ka dawo, da kanka zaka saka sakata. Ba wai safiya bace, ba wai rana ba, ba wai yamma bace, ba wai dare ba, kowane lokaci. Ba kai ba sake fita sai idan wani aikin ya tashi ko kuma sai gobe, amma ba a yawo. Assalamu alaikum. Barka dai da wa muke tare. To rasa wannan layi. Assalamu malam albashirai, fatan alkhairi, fatan kai sallah lafiya. Godiya muke da faɗakarwa akan matasa. Allah ya jagoranci daga Ruqayyah Umar Tidin Fulani. To Ruqayyah, muna godiya. Assalamu alaikum. Amin, wa alaikum assalam. To da wa muke tare? Sunana Ɗanladi mai shinkafa, ina waya daga ƙarfi. To mallam Ɗanladi mai shinkafa, san da zuwa. Yawwa, kamar misalin da ka bayar akan me da kai da waya wani bawan Allah mutum kirki ya tsinta ne, me ka ka kira shi ya baka barka. Haka. To akwai wani abu da ya faru makamancin irin wannan, wanda labarin ka sai tuna mishi. Akwai wani bawan Allah da ya tsinci waya, shi ma yarwa aka yi tsinta. Na'am. Su bayan ya tsinci wayar, wanda ke da wayar ko kuma wani sai ya kira shi ce masa da Allah ma na yarda wayata. Bayan ya sa hale masa da zai karbi wayar.
da ya tashi zuwa sai zo da jama'an tsaro yana kiran wayar bawon Allah ya kawo masa rai yayin masa kwatancin gunda zai same shi da zuwa sai aka kamata a ce wannan waya an fashi ne aka yar da ita shi kuma ya tsinta shi yayi abin da kyakkyawan niyya sai ka cikin zuwa masa matsala subhanallah sai bawon Allah sai da aka daure shi ina ganin ya kai kusan shekara guda la haula wala quwwata wanda yake suna da yake da shi kuma jarinsa bai wuce naira 10,000 ba subhanallah to sai abin ya jide masa to jin labarin naka sai kuma ya tuna min da wannan abin da ya faru to wannan iftisi mace shi iftila'i ne da fatan kuma Allah ya mai masa kafara nagode to abinda ka faɗa kai ma tabbas yana faruwa dama kusan dalilai biyu ne ke hana wasu idan sun tsinci wayar su bayar ko dalilai uku na farko wani ne kan zama dama shi ba shi da imani kila dama in ya samu ma ya ga galalama dauka zi ma'ana zai iya sata ya dauka to kuma sai ga ta sadaka ya tsinta wani kuma sai ya ci ai wannan wayar ta kai 10,000 yanzu me ita in yazo ba zai ba ni 1,000 ba saboda haka kawai bari na je ne sai da ita 2,000 ne amfani da kuɗin ya manta da cewa haramun ya ci na uku kuma wani kan ji tsoron faruwar irin hakan dan haka sai ya kasa ya bayar da wayar ko ya ji tsoron bayar da wayar dan kada kilo ta jawo masa ba sai dai abin zamu ce anan duk wanda wayar ta fadi idan ya zama irin ko an yi fashin ne kuna maka mace haka da ka fada mana to mutane su ji tsoron Allah kada mutum an ga wayar ka a hannun shi kuma ila an maka fashi ko wani abu kawai ka saka shi a cikin wahala ya kamata a yi bincike na gaskiya idan ya baku amsa aka tabbatar cewar ba shi da alaka shi ga inda ya tsince ta ya kamata a ce an sake shi amma daura mutan shekara guda bai masa adalci ba assalamu alaikum to abba sai kai daga murya dan ba a jinka sai dai to can kasa muke jinka ne kana tare da baka sadi barkun yawa barkun muna jinka yanzu dora Allah duk inna to abba sadi barkun tuma labakar da ba majinka sosai muna godiya ka ba da shawara akan mata da suke fito da gashin su waje kan su gyara sannan iyayen su kuma su zama masu kulawa da su domin tarbiyyar ta su a hannun su take kuma sai Allah ya tambaya fata alkhairi ga daukacin ma'aikatan ku da fatan an yi sallah lafiya daga Salim Yahya Musa assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam da wa muke tare awa barkanmu da wannan lokaci barka ka dai waki magana kana tare da Ubaydullahi kubara kayan kwari madobi to mallam Ubaydullahi menene gudunmuwanka to Allah ya saka muku da alkhairi da gidan rediyon magarta inda kuke waye da kan mu akan harkokin yau da kullun da kuma harkokin zamantakewa da kuma kokarin da kuke Allah ya saka muku da alkhairi amin amma ba nagarta muke ba garanti muke to alhamdulillah ni gudunmuwata da zan bayar har kullun dai wannan kokari da kuke da malamai da suke ta kokari da ba da fatahohi domin wadiya dan kike Allah ya ba mu ikon ci kuma mu yi aiki da abin da kuke kokari da fadakarwa da malaman mu da kuma iyayen mu da kakannin mu inda zamu zo abubuwan da kuke kokari da kuma abin da malamai suke kokari akai gaskiya da mun samu zamantakewa lafiya dukkan wasu bala'o'i ma sai kaga Allah ya sauƙaƙa mana su wajen fatan mu ubangiji Allah ya ba mu ikon din abin da kuke mana kokari da malamai da to muna Allah ya saka muku da alkhairi da lafiya ubangijinmu kubara kai to mallam Ubaydullahi muna godiya da wannan addu'a kuma da fatan haka din da kai da dukkan masu sauraron mu za a yi abinda ya kamata assalamu alaikum wa alaikum assalam na fatan ina magana da garanti radio wannan haka yake barka da rana barka kuma da sallah da fatan kuna lafiya alhamdulillah kana magana da Aliyu Alasan kunci alime mota baita to mala alimi gudunmuwa ka 20 kalubale matasa to gaskiya kam abinda zan ce wannan shiri da kuke kuna kyautatawa kuma Allah ya kyautata muku amin kuma kuma da karar da matasa kowa ya tashi ne mana kansa kai ya dogara da gwamnati kai ya dogara da iyayensa kai ya dogara da wani ya ringa lallashe lallashe karkashin sa haka ne to amin ni dai sana'a ta aikin hannu interlock da kuma na hannu nake sakawa to da fatan dai kana diban wasu matasan kana koya musu to a kalla ba ka sarrafa yanzu ina da yara sun kai kaman guda 15 to alhamdulillah
to amma da amma abin da za ka kara zaburar da matasa shine duk wanda zai koyi aikin hannu ya kadarta abinci na abinci yake nema kuma yana so ya koyi aiki haka to muna godiya to na fahimce ka ga baka ta karshe bayanin da kake akwai dimbin matasa da mutun zai ja su a jiki domin ya koya musu sana'a amma kila da suka zo sun tarar da kai kana saka shadda mai kyau so da ka burin su suma suna zuwa su fara sa shadda a wannan satin wanda ba zai yiwu ba kila ka kai shekara 20 ko 30 kana ta fadi tashi akan wannan sana'ar kila wannan shekara ce ta karshe wanda Allah ya kawo rufin asirin ka samu rufin asirin da ka fara sa shadda ka fara cin abinci da nama da kila sai dai abin da ake cewa geran sandi ya dan sha ayi hakuri ko dan samu tatsotse ko yar garau-garau ayi hakuri to amma matasa da yawa akwai wadanda ake kuka tabbas da sun zo su suke kawo su ma su yi kudi kudin dare daya yana daga abin da yasa matasa da dama suke rena karamar sana'a sun manta da cewa Allah shi yake yin arziki ba sana'a ba domin da sana'a ce da ai da wasu ba su arzikin ba wasu kuma da suna nan sun fi kowa arziki assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam yauwa kallabi tsakanin hulina to malamu ne ba sha da aiki da fatan kai sallah lafiya alhamdulillah da wa muke tare kana tare da Maryam kana hudu na kuma na ji batun da kuke tattaunawa anan gurin gaskiya hanya daya ce zuwa biyu na wasu yaran suna munafuntar iyayen su yarinya za ta shirya simple normal shiga a gida mai kyau ta fito to amma idan ta fita waje akwai yadda za ta tsanta shiga kaga anan ta cuci kanta da kanta kuma ta yi wa iyayenta hainci kuma hakan babban hatsari ne saboda menene ba ta tunanin a lokacin da ta canja shiga za ta iya haduwa da wani dan uwanta ko dai yayanta ko ma ta haɗu da babanta me za ta ce musu amma kuma anan su ma iyaye ya kamata su san abin da yake faruwa tsakanin su da yayansu ba sai yarinya za ta fita unguwa ba kina kallon ta dauki uwar da ka tara ta ya ba tare da kin yi dace kin ga meye a cikin jakallan ta ta ba inda wata shi za su saka kayan da za su sauya ka fahimta to yana da kyau ga baki ɗaya tsakanin iyaye da yaya a samu maslaha saboda ba zai yiwu ba ki fito iyayenki ba su sani ba inda wallahi akwai wani abu da ya faru kwanan nan kuma ba tare da dadewa ba kaga uba ne ya san yarsa ya yarda da yarsa ya ba ta dukkanin kulawa 100% tunda wallahi yanzu ta fita mun ne hijabin ta har kasa ta kafa to kafin wannan cutar ta fito ga ya maka ana taro na biki kadan ya ganta da dogon wando sai ta yi wannan ba yarsa bace ba wani ya rantsuwa da Allah ya ce yarsa sai ya ce ni dai na san da zan fito a gida gashi kan da gaba ta taho gurin biki to kaga anan da Allah wani irin mataki uba zai dauka akan yayansa saboda kaga ta tsu kanta kuma ta munafin yayanta gaba ko da sun gana ta fita kar sai kuka da kowa sai dai da kanta gaskiya ya kamata ɗan uwa na ma sa mu yara mu san abin da yake mana ciwo tunda mu ne masu tarbiya gaskiya to Maryam muna godiya yana da kyau to muna godiya Allah ya saka da alkhairi da fatan iyayen da matasan duka ana ji kuma za a yi aiki da abin da aka ji kuma wannan misali da kika bayar na sanya hijabi tabbas wato hijabi siffa ce ta cewar wannan musulma ce kuma kamila ce amma hijabin ba shine ba dama domin akwai waɗanda tabbas suke shiga rigar hijabin suke aikata abin da bai kamata ba akwai wata matashiya da irin wannan ta fara da ita kullun a unguwa da gidansu da ko ina zulum-zulum take cikin hijabi kowa ustaziya Amira haka ake kallanta wata rana sai mahaifiyarta ta samu ita da daddare a ɗakin ta cikin hijabin nan ta yi bacci amma sai ta rinka jin wani irin sauti yana tashi daga cikin wayar yarinya yarinya bacci ya dauke ta tana dage hijabin sai ta ga shi irin fim din nan ne na turai na nuna tsareci so da ka cikin fishi da bacin rai da damuwa da ta yi yarinya dauko wani wata tabariya ta dake kafa yarinya sai da kafa yarinya ta kare sannan ta ce ta goma ce ta ce ta jiye ta da ta cigaba da wannan dabi'ar ashe hijabin take buya cikin sa kullun ashe rigar wato kura ce da fatar akuya shiga cikin hijabin take tana aika domin tana kallon wannan fina-finai na batsa to wannan ya nuna cewa saboda haka ba hijabin bane abin a zuciyar yake da fatan mata za a kiyaye a ji tsoron Allah a sani in wani bai ganka ba Allah yana ganin ka assalamu alaikum to da wa muke tare barka da aiki barka dai to an jami'a na barka da shigowa yauwa to ni na
kan hankalin da zan yi da matasa. Zama da kare kamar wannan wanda ya kunci wayar ka kaga ya kyauta. To ni wanda ya kunci ta ɗana ta ai bai aka duba sai ta ai wannan wayar ka rabu da ita. Kaga wannan ba maka shi ke ciki ba ne. Sai dai ya shi ya gyara halinka. Zan zo ko zai zama ka san da ce ki ne. Na. Kuma ya nemi kowa kuma ya nemi na kansa. Gaskiya ne. To madalla ina godiya da fatan kowa ya tsalla lafiya. To alhamdulillah. Ina wa Fatima ungo barka da sallah. To Fatima ta insha Allah ta gode kuma. Mun gode da fatan Allah yasa za a ji abubuwan da kada masu sauraro suke faɗa domin ayi aiki da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To kai ce Shamsu Babura da kan gwada abun. To Mallam Shamsu barka da zuwa. Barka da aiki. Aiki mun gode Allah. To alhamdulillah. Babu shakka ni kaina dan jan hankalin ga zan yi ga sukan su matasa da kuma matan ya kamata komai za a dinga yi a dinga dubawa Allah. Kuma duk abin da kai ka sani cewa yana nan an rubuta. Ko wannan da ishe misali ishara ba. Gaskiya. Anya ba an rubuta mutane suna ganin kamar wasa ne ko ƙarya. Idan da ka tashi aka nuna ma shi a jikin majigin abin da kai. Kaga ai zai ishe ka tashin hankali wannan. Gaskiya. Ina ganin duk irin wannan abubuwa mutane duka abin da za su yi to sai Allah farko kenan. Sannan na biyu su kansu iyaye ya kamata su ci gaba da kulawa da yayan suna sa musu ido. Yanzu idan yarinya ba ta kai a ce za ta rike babban wayan. To kaga bai kamata a bata ana gani tana rikewa ba. Domin zai haifar mata da matsala da irin wani abubuwa su kuma matasa a bari ɗaya za ka ga wani lokacin kawai shi yaro kawai hangensa mawa ga wani can ya zama kaza kaza to a garin hangensa ya je inda wancan yake yake faɗawa ta wata matsala ta rayuwa. Gaskiya ne. Shi baya bin abin a hankali kuma an gaya mana cewa dukkan abin da zaka hanga ka hangi ka idan kai kana wani mataki da kana ganin ba zai iya ga akwai wanda ya fi ka shiga wannan matsalar. To aka ce ka kalli wannan amma da kalli sama. To gaskiya ka samu matsala ba yanda za a yi daga tsani hawa na farko ka ce za ka yi tsalle ka je na ƙarshe. Ba zai yi ba gaskiya ne. Ka zo za ka yi ka samu matsala. To amma idan ka kalli na ƙasan ka sai ka ga wani can kai ka fi shi to sai ka ce alhamdulillah ka gode wa Allah. To amma idan ba ka yi wannan ba gaskiya akwai matsala sannan kuma mutane ya kamata a din azkar kullum azkar nan da Annabi ya bayar idan mutum zai yi to insha Allah in ya fita ko da ya ga wani abu da ya rinja shi Allah ya ci kuma wani tunani da zai manta da wannan abu. To fatan mu Allah ya sa mutane sun fada ka. To muna godiya da wannan gudunmuwa taka. Kuma kamar yadda ka fada gaskiya ne har kullun yana daga abin da ke ba mu matsala a rayuwa shine dage. Dage. Burin mu mun ga wani ya zama abin da ya zama. To so muke mu zama shi rana daya. Dole ita rayuwa kamar lamba ce. Daga daya take farawa, biyu, uku har izuwa matakin da aka kai. Akwai wanda ya ga maka matakin da ya shiga na hadari na damuwa na tashin hankali kafin ya zama abin da ya zama zaka sha mamaki. Karkace zaka zama kai kudin dare daya wannan kudin akwai damuwa a cikin su ba wai ba a yi bane ana yi amma hanyar da ake bi a yi din ba mai dorewa bace ba in aka bude maka ita a faifai ba za ka yi sha'awarta ba saboda kuma zama masu hakuri idan mutun ya je wajen sana'a ya zama mai hakuri. Salam albashira ina muku barka da sallah da fatan wato daga tiki na Fa'iza unguwar Tulku Mariri wannan ce to sakon nashi wani abbreviation yi ban gane abin da ya rubuto ba to ga sakonnan naku ga kuma yoyi ga kuma shi ma abokin aiki yana ta daga mana hannu wato lokaci wanda dole nan da 'yan daƙiƙai kadan bai da muka iya zamu karkare sai dai zamu iya daukan layi da tak domin mu sallama. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam kice ta ƙarshe me alhamdulillah. Aina lafiya. Lafiya lawadawa muke tare. Wanda ta nemi daga gargayi. To gargayi wace karamar hukuma kenan? Karamar hukumar Bereji. To da kyau. Menene gudunmuwarki? Ina yi muku fatan alkhairi. To muna godiya. Ba wata gudunmuwar da zaki ba matasa? To fatan alkhairi dai nake muku yau na taba bugowa. To mu ma muna miki fatan alkhairi.
ta madadin kowa da kowa da kuma gida gudanarwa garanti radio da kuma sauraron da kuka kasance da mu a cikin shirin da mashirin shirin Abubakar Sadiq sunana Munirlan Albacirawi nake fatan mu hada a rana ita yau mako mai zuwa ranar Laraba kenan karfe 2 domin kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.